Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A cikin bidiyon mu na yau, muna tafa da jerin fitattun jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da suka samu damar aurar da 'ya'yansu. Wasu daga cikinsu mata ne, wasu kuma maza ne. Ku bi mu a cikin wannan faifan bidiyon daga farko har ƙarshe domin ganin su ɗaya bayan ɗaya. Wasu an san da auren 'ya'yan nasu, wasu kuma za mu iya kiran auren tamkar auren sirri. Ku bi mu har ƙarshen bidiyon domin shan kallo. Amma kafin nan, idan yau ka fara cin karo da wannan shafi na mai albarka mai suna Arewa Fact, kada ka manta ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin kasancewa mutum na farko da za a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Idan kuma daman ka yi subscribing, to kada ka manta ka yi bidiyon like, sannan kuma idan kana da abun faɗa, muna so mu haɗe da kai a comment section. Mu je cikin bidiyon. Mun gode. Daga cikin jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da suka samu nasarar aurar da 'ya'yansu, akwai jarumi na farko wato Rabi'u Rikadawa, wanda aka fi saninsa da Baba Ɗan Audu a cikin shirin Labarina. Da yawa daga cikin masu sauraro ko kuma ce masu kallon fina-finai suna tunanin jaruman masana'antar Kannywood, daga mazansu har matan, ba sa yin aure da wuri, wanda har zuwa yanzu tun da aka kafa masana'antar Kannywood, da yawa ko wanda suke ganin babu wanda ya haifi yaro da zai aurar da shi ko kuma ya haifi yarinya da ta isa aure. Da yawa ko wanda suke irin wannan kallon. Jarumi Rabi'u Rikadawa, wanda aka fi sani da Baba Ɗan Audu a cikin shirin Labarina, ya samu nasarar aurar da 'yansa, wanda mace ce kuma an yi auren alhamdulillah, muna fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Daga cikin jaruman masana'antar Kannywood na gaba da suka samu damar aurar da 'ya'yansu, akwai jarumin Hafsa Idris, wanda aka fi saninta da Ɓarauniya. Da yawa daga cikin jaruman masana'antar Kannywood mata ba sa aure da wuri, wasu kuma sun taɓa yin auren sun haifi yara. Jarumin Hafsa Idris tana ɗaya daga cikin irin waɗannan jaruman. Ta shigo masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda a lokacin ma tana da yaran da suka kai kimanin guda 3 zuwa 4, wanda akwai mata guda 3 sannan kuma akwai namiji guda 1, kamar yadda ake gani a social media. Daga cikin 'ya'yan da Allah subhanahu wata'ala ya bata, ta samu nasarar aurar da 'ya'ya mata guda 2, ko kuma mu ce ta samu nasarar aurar da 'yarta guda 1 mace daga cikin 'ya'yanta mata guda 3. A yanzu maganar da nake muku ana kan hanyar aurar da ta 2. Muna fatan Allah ya tabbatar da alkhairi, sannan kuma wanda aka yi Allah ya ba da zaman lafiya. Jarumi na gaba shine Ado Ahmad Gidan Dabino. Da yawa daga cikin masu kallon wannan faifan bidiyon, in dai suna da matsakaicin shekaru, ba lalle in sun san wannan jarumin ba, kuma marubuci ne a cikin masana'antar ta Kannywood. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan marubuta a masana'antar Kannywood, sannan kuma manya-manyan jarumai a masana'antar ta Kannywood wanda suka sami lambar yabo ta kowane fanni. A yanzu maganar da nake muku, ya samu nasarar aurar da 'yarsa, ko kuma ce yana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood da suka samu nasarar aurar da 'yar da suka haifa da cikinsu. Yana ɗaya daga cikin masana ko kuma in ce sanannu a cikin masana'antar ta Kannywood, kuma a matsayinsa na marubuci a yanzu kuma yana fitowa a cikin fina-finai da dama irin su Sony, Wata Shida da dai sauransu. Da yawa daga cikin masu kallo ba lalle su san shi ba, sakamakon an fi sanin shi da rubutu, amma in dai ka ce Ado Ahmad Gidan Dabino, to da yawan mutane sun san shi. Muna fatan dukansu Allah ya sa wannan auren 'ya'yansu da suka yi har ƙarshen rayuwa kenan, sannan kuma mu ne musu fatan alkhairi. Muna so kuma mu ji ra'ayin wanda suke kallon wannan faifan bidiyon a yanzu a comment section. Shin akwai wani jarumi ko jaruma da kuka sani da ta aurar da 'ya, ko kuma ya aurar da ɗa, ko ya aurar da 'ya a cikin masana'antar Kannywood wanda ba mu sako su a cikin wannan faifan bidiyon ba? Da akwai jaruman masana'antar ta Kannywood da suke da 'ya'ya manya-manya irin su jarumi Ali Nuhu, Mai Shinku, Sani Danja da dai sauran jaruman masana'antar Kannywood da yawa.